kira zanyo akan mata da maza 'yan tikito. Abinda muke tayi a cikin tikito ba fa'ida, su so mi nazari mu gujewa ruɗin duniya. Kira zanyo akan mata da maza 'yan tiktok. Abinda muke tayi a cikin tiktok ba fa'ida, su so mi nazari mu gujewa ruɗin duniya. Sarki mai duniya, daɗe ni da hikima zan waka fannin tarbiya. Abinda muke a cikin tiktok ya saba tarbiya, ni sai bata ce ina ta kira gun dukkan al'umma. Mata 'yan midiya musamman masu yin tikitan faɗin duniya. Abinda muke a cikinsa kwarai ya saba tarbiya, zan jawo hankali mu bari mu gama lau lafiya. Akwai waɗanda suke rusa mana tarbiya, a cikinsa akwai mutane sassan faɗin duniya. Zan so mu guje wa duniya kar mu biye san zuciya. Wasu zaka ga har tsiraici nasu suke yin wannan abu bai da kyau, mu bari samu karmi kwaikwayo. A cikin mu akwai waɗanda suke faɗakarwa bidiyo, burinsa a ko da yaushe mu kauce ruɗin duniya. Shi wannan zamani da muke ciki sai dai addu'a, don mu tashi tsaye mu dage safe da rana da addu'a, domin duk laifukan da muke yi sai dai addu'a. Rabi mun yi tawassuli da ma'aiki kairan anbiya. Dukkanin al'umma ba kowa ne bani zayyedin ne mai shikima. Ni sunana ni sai bata ce fata annabi al'umma. Rabbana ka tsare mata da maza dukkan mu gaba daya. Kira zanyo akan mata da maza 'yan tiktok. Abinda muke tayi a cikin tiktok ba fa'ida, zan so mi nazari mu gujewa ruɗin duniya. Kira zanyo akan mata da maza